Wani hadari mai girma ya faru a garin Tokyo, wato wani irin dutse ne yake faduwa daga sararin samaniya ya dira a garin ya fashe. Mutane suka wayi gari kawai suka tsinci kansu a cikin wata gasa wacce idan ka yi kokari ka tsira zaka dawo wannan rayuwar taka cikin aminci ta baya, idan ko baka yi kokari ka tsira ba shikenan zaka mutu. To amma gasar ta kunshi cin amana, ta kunsa haɗarurruka masu mugun haɗari, kai faɗa da wancan ɗan uwan naka, ka shiga can gurin, guje-guje, abubuwa dai kala-kala wanda ba kowa zai iya survive a wannan gasar ba. Wannan gasar tana da mugun tsauri, amma a haka fa idan kana cikin rayuwa a cikin gurin zai kasance a ce yanayin kokarin ka yanayin adadin tafiyar ranka. Idan ka tsaya lakwalako shikenan ranka zai tafi ne kawai a banza, sannan kuma zaka mutu. Wannan fim din mai suna Hadari daga na ɗayan sa har na 8 ɗinsa gashi nan complete daga kamfanin Sultan Film Factory. Wannan fim din zai mugun kayatar da ku, duk mai buƙatar fina-finan irin gasa din nan wanda ake na mutuwa, wanda kawai in dai kai ba daidai ba zaka mutu, to ka je ka nemi wannan fim din mai suna Hatsari. Wannan fim din zai mugun kayatar da ku.